Kunya, what a player. Wonderful. Brazilian international. Wonderful. Ka cika baki a kan shi, ka ce zai sa kwallo a raga. Gaskiya ne. Gashi kuma Allah ya bashi sa'a. Gaskiya ne. Ya kake ji? Gaskiya ba ni kaɗai ba, duk ilahirin fans na Manchester United na duniya gaba ɗaya na san cewa suna cikin farin ciki a wannan lokaci. Saboda ɗan wasa ne hazikin ɗan ƙwallo ne kuna. So yana bai da jikin shi yana ƙoƙari, amma tun da ya zo Manchester United Allah bai bashi nasara ya daki ƙwallo ya shiga raga ba, amma wannan karon mun ji a jikinmu dama wannan nasarar zai fara daga kan shi ne, sai gashi kuma Allah ya biya mana bukatunmu. So mun gode wa Allah. Sannan farin ciki na biyu, Manchester United kusan shekara 1.5 kenan tana buga gasan Premier League, amma Allah bai bata nasara ta ci wasa 3 a jere ba. So wannan mataki ne na nasara, da kuma muna ganin wannan tafiya namun nan gaskiya only sky is limitation a wannan tafiya na Manchester United. Sai na garmai da kuɗi gida. Gaskiya ne. Kunya. Gaskiya ne. Bomo. Gaskiya ne. Wow. Gaskiya ne. Sun destroying Brighton. Gaskiya ne. Su biyu sun ɗauki Brighton sun nuna sama kafin suka manna su da ƙasa. Gaskiya ne. To ya za ka kwatanta irin wannan ƙoƙarin da Mbeumo ya yi? Musamman. Ai, na yi maka bayani a previous interview da kayi da ni, na faɗa maka cewa Mbeumo is a direct replacement na ainihin Wayne Rooney. So in ka lura ƙwallayen da Mbeumo yake buga da nutsuwansa da wurin last passing nashi da wurin jefa ƙwallo a raga, kawai zaka ɗauka cewa ni Wayne Rooney ne ya dawo Old Trafford. Shi yasa na faɗa maka. Sannan na faɗa maka inda ka san Cristiano Ronaldo ne, shi ne ya replacing Cristiano Ronaldo. In baka manta ba, lokacin da Cristiano Ronaldo ya zo Manchester United ya jere wasa sama da 7 zuwa 10 bai sa ƙwallo a raga ba, amma da ya tashi ci ƙwallo a raga, ai kaga yanzu a duniya yan ƙwallo yanzu a tafiyar da ake yi nan ba kaman Cristiano Ronaldo. Saboda haka wannan shine Manchester United kenan. So muna cikin nasara, kuma in Allah ya yarda nasarar namu ne. Wannan kofi mu da bari mu ce komai ko ba, amma kowa jikinsa ya gaya masa akwai wani abin da zai faru sabo a Ingila. Shi yasa na gaya maka cewa Manchester sai ta riga Arsenal cin kofin Premier League kamun Arsenal ita ta mata samu ta ci Premier League. So iyakan bayani na kenan a wannan tambaya da kai min. Daga ƙarshe dai Manchester sun karya kofin Brighton, domin shekarun da suka wuce suna shan wahala a hannun Brighton, amma yau an goge raini. Gaskiya ne. Kowa ya gane matsayin shi. Gaskiya ne. Kuma wasa ya kusan wankin hula ya kusan ya kai ku dare. Gaskiya ne. Me za ka faɗa game da canjin da coach ɗin ku yi da sauri, wanda yana daga cikin abin da ya rikita wasan? Gaskiya ne. Dama na faɗa maka cewa coach namu a wancan season ya fara a matsayin learning season ne na koyo. To har yanzu nan in ka lura bai cika shekara 1 a Manchester United ko ba. So a tayirin ƙwallon kafa, kocawa masu analysis da sauransu, ba a taɓa defender a canji a ƙwallo na farko kenan. So mistake nashi na farko shine Luke Shaw yana ɗaya daga cikin defender na yana bashi ƙoƙari da kuma wurin controlling defender saboda natsuwan shi. To ya tashi cire Luke Shaw sai ya sa Heaven kuma yaro ne matashi. A irin wasa irin wannan kaga matsalan coach din na farko kenan. Matsala na biyu ya sake taba injuru Casemiro. So Casemiro a tafiyar da ake yi yanzu nan ya kamata da ya cire Casemiro nan ya sa mai buga defensive midfielder ne shine Ogati. To amma a mistake na yayi sai ya sa Kobe Mino kuma sai attacking midfielder ba defensive midfielder bane. Amma daga baya sai coach din ya dawo ya realizing cewa yayi mistake da ya tashi Ogati yana sa shi a wasan, sai ainihin shi Kobe Mino a moving nashi ya je forward, sai wasan ya dawo muna yanda muke so. Amma har da haka dama na faɗa muka maganar conceding goal, taba defender da ya taba defender shi yasa aka samu wannan tsaiko da har Manchester United sun conceding ƙwallo na 1 da kuma ƙwallo na 2. Amma da yake akwai replacement na Wayne Rooney shine Mbeumo ya share muna hawaye, dan yana ɗaya daga cikin wannan ya bamu nasara a cikin wannan wasa. Finally, me za ka faɗa a game da ainihin sabon goalkeeper da kuka kawo a takaice? Wow, ai wannan gola yana da ainihin charisma, kuma yana da nutsuwa, yana da dictating. So shi ma golan ne ya kamata in aje shi a matsayin shine replacement na ainihin Edwin Van der Sar. Amma wayansu fans na Manchester United na Ingila suna predicting nashi a matsayin shine replacement na ainihin Michael Shoemaker. Amma mu a namu yanzu muna gan shi a matsayin replacement na Van der Sar ne,
sakamakon banda sa ba ka gane hagun shi ba kuma ba ka gane daman shi ba a wurin daga kwallo. Haka shi ma wannan gola duk mai kallon wasan Manchester United zai gan shi a matsayin ba zai iya gane wani kafa ne yana iya kinkin ball da wani kafa ne kuma yana iya controlling ball ba. So it's a ball playing goalkeeper. So goalkeeper ne na zamani wanda kowane team zata so a ce ta samu gola matashi mai karancin shekaru irin wannan, kuma tafiyan da yake yanzu zai zo ya dominating Ingila gaba daya. Za a ringa ce kai ina ma a ce golan mu yayi kamar golan Manchester United saboda irin nasara da yake da shi da kuma yanayin daga kwallo da yake da shi. Manchester United 4, Brighton 2. Congratulations Manchester United. Thank you so much. Thank you so